Ƙungiyoyin fararen hula a jamhuriyar Nijar na ci gaba da yi wa gwamnatin sojan Nijar hannunka mai sanda game da Muhammadu Isufu dangane da shirin Muhammadu Isufu na jagorantar yin wani gangamin nuna goyon baya ga Abdurrahman Ceni, lamarin da ya sa al'umma da ma mutane a jamhuriyar Nijar ɗin da ƙungiyar fararen hula a Nijar ke ci gaba da yi wa gwamnatin sojan Nijar ƙarƙashin jagorancin Abdurrahman Ceni hannunka mai sanda game da ta yi hankali da Muhammadu Isufu. To koya kuke kallon wannan kiraye-kiraye na ƙungiyoyin, ko me yasa suke wannan gargaɗi na cewar kar Abdurrahman Ceni ya yarda da Muhammadu Isufu da kuma gangamin da yake shirin ƙullawa, inda suka roƙi shi Abdurrahman Ceni ɗin cewar kada ya kuskura ya yi hulɗa da Muhammadu Isufu a cikin wannan tafiyar, domin da zarar ya yi tafiya da Muhammadu Isufu, lamarinsa da kuma duk wani shirinsa na kawo ci gaba a jamhuriyar Nijar ka iya wargajewa. A nan muke so da ku bayyana mana ra'ayoyinku kan wannan kiraye-kiraye da ƙungiyoyin fararen hula a jamhuriyar Nijar ke ci gaba da yi wa gwamnatin sojan Nijar na cewar kada ta yarda da Muhammadu Isufu. Shin kuna ganin akwai wata gudunmawa da Muhammadu Isufu zai iya bayarwa wajen ciyar da Nijar gaba, ko kuma kuna ganin a yi